بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتو mun gode wa Allah abu ɗaya kawai nake so ɗan yi taliki cikin abubuwan da aka faɗa shine yan uwantan musulmi da ɗan uwansa musulmi. Mun riga mun canza ma'anan yan uwantan musulmi zuwa yan uwantan maslaha. Ina ce maslaha ba ina nufin abin duniya ba, maslaha da ma'anansa mai faɗi. Idan wajen aiki ya haɗa mu, ko masallaci ya haɗa mu, ko zawiya ta haɗa mu, ko wani abu dai ko makaranta ta haɗa mu, sai in ɗauka ma'anan ‘yan uwantan musulunci ya ƙare a da'iran wanda yake intisabi zuwa ga wannan abin. Wanda baya ciki baka shu'uri da waɗannan ma'anonin na ‘yan uwantan musulunci tsakaninka da shi. Idan kai almajirin malam wane ne, to tsakaninku da almajiran malam wane za ka ga ƙimman uhuwa islamiyya. Idan ku muridan zawiya kaza ce, to tsakaninku da muridan wannan zawiyan za ka ga ƙimma ta uhuwa. Wai wannan a mafi kyan al'umma kenan, a mafi kyawunmu, mafi alkhairinmu yadda muke kasancewa. Idan masallata ne na masallaci community, za ka ga ‘yan uwanta mafi kyawu tsakaninmu da junanmu. Amma ina ya rage kuma me ya muke mu'amala da sauran al'umman annabi Muhammad. Wannan fa abin muna yi don sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi don sayyiduna Rasulullahi, ba mu da bambanci a cikin wannan. Kamar ‘ya'yan mutum ɗaya da suke da zumunci, ‘yan ɗaki daban-daban suke da zumunci tsakanin ‘yan ɗakunansu tsakaninsu da junansu, ba su da alaƙa kuma mai kyau da sauran ɗakuna. Kana ganin za su yardar da babansu da wannan mu'amalar? Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shine baban al'umman musulmi, wa huwa abul lahum. Ubuwa ta din da take gaban ubuwa ta tsayin. Idan har muna son mu yardar da mu sami yardan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai mun fahimci ma'anan uhuwar musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ta gaya mana, mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim almuslimu lil muslimi almu'minu lil mu'mini, da makamantan waɗannan. Mathalul mu'minina afwan. Dole sai mun fahimci wannan ma'anan, mun aikata wannan ma'anan a aikace. Wallahi wannan ma'ana ne mai zurfi mai wahala, kuma wallahi ban ce muna ɓata lokacinmu ba, amma muna ruɗan kanmu a cikin zaton muna haƙƙaƙa wannan ma'anonan a cikin al'uturu dayyika, a cikin azzawaya dayyika na musulunci, tsakanina da wanda wata maslaha ta addini ta haɗa mu. Muna jassada ƙimman ma'anan ‘yan uwantan musulunci, amma tsakanina da sauran al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam bana da wannan shu'ur ɗin na al'uhuwal imaniya. To muna buƙatar mu sake bitan kawunanmu. Ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muke wa ba, wanda wannan ya haɗa mu a wannan maslahan muke ma. Ban san ko mun fahimta ba. Ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam muke wa ba, wanda wannan maslahan ya haɗa mu ya zama dalilin haɗuwan wannan maslahan shi muke ma. Kuma wannan ne dalilin da yasa ba za mu gushe muna tsitsinka, muna ƙara takura watan itar na wannan uhuwan zuwa ƙananan utur ba. Saboda kullum za mu ƙirƙiri wata munasaba da muke ganin ta isa ta sa. Ba a ce ba shakka munasaba yana ƙara ƙarfi a don waɗannan dalilan, amma abin da ake nufi kada ya zama dalilin watsar da ko nan kaɗai kake practicing ‘yan uwantan musulunci, ba ka practicing. Ban ce ba za ka uhuwarka ta musulunci ba za ta ƙara ƙarfi
tsakaninka da wanda kuke masallaci ɗaya ko kuke zawiya ɗaya ko ina fatan mun fahimta. Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu gaskiya iyakan abin da nake so in ce kenan kuma lokaci ya riske mu na so a ce an ba 'yan uwa dama kowa ya yi magana amma dai don Allah mu ɗauki wannan ma'anan na 'yan uwantan musulunci mu tabbaka shi da suran shi mafi faɗi kada mu damu me wannan mutumin yi mana saboda ba dan shi muke yi ba muna yi dan mahaliccinsa ne muna yi dan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna yi dan Allah da ya halicce mu ina roƙon mu haɗa halshe mu karanta salatul fatih tare amma wanda bai salatul fatih ba dole ba yayi wanda ya iya amma ina roƙon haka da niyan Allah subhanahu wa ta'ala azumin mu na watan Ramadan Allah ya yafe mana kasawan mu a cikinsa abinda muka yi na kusur a janabin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya yafe mana mu ba mu isa mu ce mun kaddamar da wani abu da ya isa a kaddamar ko a ce mun yi wani abu na ibada na nunawa ba amma mun san ba mu da wani abu da za mu iya sai da iyawar Allah mun san Allah ne mai iyawa mun san Allah ne mai sarrafa zukata muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓai mu da dattin mu idan don in ba zai karɓa ba sai wankakke to babu wanda Allah zai karɓa kenan don babu wankakke in ba da wankewan Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu karanta salatul fatihi da niyan hadiya ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun san cewa in muka zo wa Allah ta wannan kofan to kofa ne da take buɗe babu kokonto mun san cewa wanda ya zo wa Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala mai alƙawarin karɓan shi ne Allahumma salli ala sayyidina سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام